Allah faɗa ma dadi ya nema mu auren Ikram. Kan ma ka bari mahaifinka ya ji wannan maganan. Ba yadda za a yi ya je, ko da ko me za a bashi. Kuma ko da me zai rasa? To me zai rasa? Me bai da shi? Zai iya rasa ni Hajiya. Alhaji. Na. Wai dan Allah shekarunka nawa? Ni? Shekara ta 63. Amma kuma sai ka tsaya kana abubuwa irin na yara? Ka tafi kawai ka faɗi abin da yake tafi da kai. Gaskiya ne. To gaskiya ina son ki. Gobe san je wajen Ummu. Me zaki je? Ba dai akan magana Ahmad ba. Akan maganin. Ba za ki je ba. Dama na san dole sai kai wani magana da ya bata min rai. Duk wani shigo da kake yi, I knew it. You're just pretending. No, not at all. Ba wai maganar gaskiya ce kawai na faɗa, ban ga wani abu da yake na laifi a ciki ba. Kana claiming kai dan uwana ne, abokina ne. Tare muka taso. Zira mu daya, amma da kai ake hada baki. Da kai ake hada baki wajen ganin ana so a rusa min rayuwata. Kar ka sake yin magana akan kes din nan. Abinda nake so ka je kawai ka ba su haƙuri ka ce musu su je kotu ko kuma su je su samu jami'an tsaro. Har yanzu kes ɗin naku bai kare ba ne? A'a ya kare, na zo in gaishe ku ne. To ai gani nan ma na fito. Ina zuwa fa na ce. Na ce ba sai ka zo ba. Gani akan hanya. It's okay. Ku je to. Kai? Kashe min waya fa eh. Sassauci maganin su da inganci a cibiyar sassauci babban daktan mu yana kula da duk jama'an nan. Sassauci maganin su da inganci. Sassauci wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin? Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fitakunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka. Sai kuma wanne? Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata. Su ma idan muka haɗa musu magani, za su samu lafiya, bi iznillah. Sassauci wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa? Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya. Sassauci wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara? Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah. Sassauci muna buƙatar mu san guraren da ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku. Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin. Sassauci akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauki ba tare da sun sha wahala ba? Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah. Sassauci mun gode. Masha Allah. Masha Allah. Wannan shine abin da muke bukata kuma mun samu alhamdulillah.